ka ji haya yanzu magazin 10 da kake da shi kai na ka same shi kuma Allah wannan duk haya ake daukowa wallahi tallahi mala Aliyu kaga nan baka da zaka ce zan ce ma baka da gaskiya kana nufi magazin 10 kai kadai 10 rounds 30 a kana ganin kana ji oga matsayina yanzu ni ina cikin daji kuma ƴan banga na shigowa shin saboda Allah ƴan banda magazin nan 10 kai kana ganin saboda Allah da Annabi in sun ka zo suna baran muna wata ƴar dukiya da za mu cin abinci yanzu kana da zuciya zaka iban magazin 10 kai fada da su kai ta haya magana wallahi ka gane ni na oga don magazin 40 ina iya buge ta ban faɗi ba inda ina da rai to yanzu ban ma tambaya ka dawo ta hanyar da ya kamata ma tambaya yanzu ka ce mu kuma kai ba din ta'adda bane ni wallahi ka ji na ranje ma ga raina kuma na san dai ko ban ranje ma ga raina ba ka san dai ba wai don tsoron ka sa ni rance ba tunda dai na san na inda nake wallahi ko zuwa kai ka ce wai bincike na haka ko ka kama ni na san sai dai in gawa ta ka dauka ka ka ƙara busa mata rai daga nan kai tambayar ka okay shi yasa ka ci haka kenan shi yasa ni faɗa ma gaskiya yanzu masu ba kwaye bindiga a gunnan wage so ka dauko kwaye bindiga manya kaka nema manya zaka nema su dauko ma duk manya su kama aka wata daya kana bada 700 duk wata guda wasu kalan manya kenan to ana kawo ma AK47 in kana iya bada kuɗi masu yawa in ma baka iya ana iya kawo ma manfol haka ko kuma in dai ka kai jarumi wanda yake da shanun kore kana tsoro a kore su ana iya kawo ma har kumando yanzu wani manya ne wasu kalan wasu suka kawo muku makamai to wallahi ni dai yanzu na hanya ta ni bi amma ainihin wanda ni sani mutum ɗaya ne sai dai shi can cikin garin abbansa wanda ya sani wanda kan hanya su ba yanzu da kana so zama ne ka cika son zaman lafiya ko ka ce ba wallahi ni neman zaman lafiya ni kai ma yanzu Abuja ni ka so inda za a samu zaman lafiya in zauna a da kana son zaman lafiya da wanda kake zo kake da waye bindiga a gunshi ko sai ka je kai mu kuma ka ce wani na da bindiga ya dauko ta yi a gun waye ka gani a sati a kwana 2 da mai kawo bindiga da idan da jami'ai a ciki da mai bashi bindigar diga ga in ba kwaso su ba sai dai kai yanzu kana tsoron kai a kashe ka yanzu yanka kwaso jami'ai kaga su jami'ai fa suna da manya don an kwaso su ba a kashe su kuma kaga in an ka kwaso su ina ganin insha Allah rabbin ni in hita kaga ko da ne sai sun kashe ni ba ma tabbas ba kashe jami'ai amma duk jami'in da ya shiga hannu aka kama shi duk jami'in da ya baka makami wallahi ka ina rantsa ma da Allah har abada ya gama rayuwa wallahi tallahi ba da ka ganin shi a waje ba in dai da sanin shi an kama shi aka bincike shi akwai shi ya bada makami ka san ka gani ba wallahi tallahi har abada ba da ka ganin shi ba wallahi akwai jami'an da ka bada makami tsakanina da Allah ka ji na ce ma jami'an da suke ba ku makami shi sa ga ma da kana son zaman lafiya kace kai yanzu kake kana son zaman lafiya sai ka tashi ka fita ka je gun hukumar soji na sa ko gun hukumar soji kusa da ku na yi haka ne Warai ko to ai kai mutum na yanzu nice zan ta sama bariki kan iso ba sun ƙara min cibi biyu ba. No ai duk wata hanya ta daji ba wanda ke fulani sani duk wata hanya ta daji kun sani. Kwarai ko mutum zai iya zuwa amma ka gane su matsalar su saboda yanzu ka ga nan da area ga tamu duk inda ka isko yan banga sai ka isko su da yan banga to yan bangan nan su ke bata su. AK47 kana ba da naira 700,300 a baka ita to za ka ce kana son zaman lafiya 300,000 dauka ka bada ka je ka yi operation ka fita patrol ka dawo ka bada idan gobe in za ka dauko ta sai ka bada 300,000 600 a wata fa ake bada waɗannan ba duk kullum ba a wata a wata ka bada 300,000 ba watan gaba ka bada 300,000 Kwarai. Watan gaba ka bada 900,000. To ai Allah ya taimaka kai kuma kahin sannan ka samu miliyan 8. To yanzu talakan da kake dauko akan ya baka kuɗi. Shi ka sai wani kana hali ka bai iyayen shi. Ina yake da kuɗin zaka nema? A hannun talakan da kake dauko ka je sha daji. Ban dauko talaka ni yanzu don da bai da miliyan 30 zuwa 40 wallahi ban dauka tai don nan inda muke wallahi talakoki waɗanda na san yanka kama su suna da miliyan 2 wallahi ba su da iyaka amma sai dai in tunkari garin da ni sani insha Allah duk inda ni kama mutumai ana bani miliyan 7 har zuwa 8
To yanzu wannan na san cewa gwamnati ta ni tabo kamar yadda ba ta shigan muna in shigan mu ne ma in shigan mata gona ko ko yanzu an baka kuma an baka miliyan 30 again din manyan ka suke cinyewa ba kai kake ci ba. Kai ina ci fa. Me kake ci kai da kace ko fita gari ba ka yi ka asi miliyan 30. To ai kaga ina jin ka. 30 a bisalance muna yadda muke yi. Bindigogi muke aikawa. Ka ji ko? A kawo muku. Me kace? Kace mene? Ke Aliyu. Aliyu. Kace mene? Miliyan 30 ka ci ta baka cikin ka. Ina cin miliyan 5 a ciki na in miliyan 30 ta zo. Wallahi tallahi a miliyan 30 ina baka cin naira 100 ka ci abinci mai kyau ka sha mai kyau ba. Ko kana ci? Akwai abinci mai kyau sai dai da duk basur ne. Ai ka san dai yanzu duk komi kuɗin mutum da yana cin kwai ko. Kaji ka hakuri daɗi kenan ka ci kwai su kuma bayan Allah da ka cutar kuma me za ka je ga Allah game da su. Aya misali zan ma ka san dai duk kuɗin mutum yana cin kwai kuma yana cin me da me simo ko wani abinci dai wanda ake dai haka dai na kwari filet ana iya sanya ma har na 6,000 a hotel. Kai babla okay kai yanzu babban daɗin in ka samu miliyan 5 ka ci kwai. In na samu miliyan 5 in ci kwai in sha bota in sha me da me. To kaga dole in an samu yadda nika cewa in yan bangan nan na hito yanzu kan kare su ni kai na samu koshi. Saboda ka ci kwai ne damuwanka. To kai ko in ban ci su ba ya zan in kara wani jini na inda nake cikin daji. To ai kana daji haka mutu ba ya taba kara jini ba. Wallahi ina kara ka san yanzu na kwanakin bayar da ni rami amma ka ci kwai yanzu ka ci ko. Kai Aliyu. Mala Aliyu. Gaskiya ne sojojin nan sun yi aiki don saboda da waɗannan mutane yadda suka hito ba su hito da wasa ba. To amma Allah da ikonsa yadda na iya nuna wa mutanen ƙasar Rijiyar da cewa in Allah yadda duk lokacin da suka hito za a samu galaban su. Don da sahe mun dinga communicating da ƴan uwana camomi da Sakaba da Danko Sagu da Mariga. To duk inda suka bi Sakaba zai gaya muna ni kuma zan gaya ma Mariga. Shi kuma sai in aka abin shi kuma sai ya bugo mini ya ce to ga inda suka wuto fa to muka dinga alatin sojoji suka ce mu kwantar da hankali na insha Allahu su za tunda dai har na gaya musu inda za su biyo don rudin su nan Fotonkoro ne to amma da suka hito daga Fotonkoro suka biyo ta Ragada suka faɗo Maburiya to nan da suka tabbatar an ce akwai sojoji a nan Gulbin Boka sai suka raba suka koma ta arewa to na san aiki infoma ne don ba yadda za a iya ce sun san wuraren mun san akwai infoma daga cikin su da suka bi da su wannan route din da inda Allah zai kama su sai suka hito cikin hili fallau ba ice ko guda kuma sojoji sun riga sun tsaya stand by wurin APC kusan 5 suka zo kuma suka same su kai ta dauka ita wannan motan kenan na yakin nan guda 5 fa haka su suka tsaya nan daidai eka na warari muna zaton ba wanda ya hita duk daga cikin su duk waɗanda suka faɗo wurin nan ba wanda ya hita. Ka bayyana cewa kun samu bayanai tun lokacin da suka fito kaman a kiyasi waɗannan 'yan bindiga za su kai kamar mashin nawa. Ya buta wannan gaskiya abin da muka yi magana da shi Sakaba mashin ta kai kusan 400 suka fito. Na'am. To amma ina ganin waɗanda suka shigo ta nan wajen mu tunda an kashe wasu nan Shadaɗi. Kamar an yi faɗa da su kenan tun wuraren Shadaɗi? Tun daga wajen Shadaɗi abin ga jirgi ya kwamsi wasu. To da don group 4 ne sai suka bazu. To da suka ji an kashe group na wanda suka biyo ta Shadaɗi sai suka dawo suka samu suka yi meeting sai suka dawo suka ce to su jera. Ashe jera wanda za su yi duk za a gama da su. In kaga wanda ya tsere to bai biyo wannan route din ba. Zuwa yanzu kaman kuna da alƙaluman adadin mutum da aka kashe a wurin? Gaskiya ba mu da adadi. Ba mu san adadin su ba kam. Ko baya ga kashe su kaman an yi nasarar kaman kwato babura ko makamansu? Konewa ake yi masu suka. Ai ba su sojoji ba su kan ɗauki abin gansu ai.
sukan kona ne. To ya zaka bayyana irin wannan nasara da aka samu a yau? Wallahi alhamdulillahi, Allah mun gode ma. Kamar wannan nasara me yake nunawa akan harkar samar da tsaro a yankin Rijau da bangaren Mariga da sauran sassan jihar Niger? Sai godiya ga Allah, muna yi ma Allah godiya, sannan kuma muna yi ma gonan Niger godiya da 'yan uwana ciyamomi da muke communicating da su Sakaba, Danko, Mariga. Kaman wani yanayi ake a yankin na Warari da sauran sassan karamar hukumar naka? Wallahi lahiya lau yanzu inda ma zan bude ma zan turo maka bidiyo ka ga yadda Rijau yau take murna take ihu. Suna daga sojoji hannu. A ƙarshe wani tabbaci za a ƙara ba al'umma na cewa wannan nasara ba zai tsaya a iya yau ba ne. Insha Allah da yardan Allah ba zai tsaya nan ba, kuma ina yawa mutanen mu jaji duka kowa kwantar da hankalin shi yadda na gaya musu Allah da yardansa da karfinsa ba da karfi na ba, wannan abin insha Allah Allah ya dinga bamu nasara akan wannan duk lokacin da suka fito. Saboda haka ina ba jama'a na hakuri a zauna lafiya kuma kowa ya ci gaba da harkar shi yadda ya saba.